To ku daure ku dangula muna subscribe a tashar Abdul Ekopa TV domin samun sababbin ayyukanmu da mun dora. Lallai haɗin ku babu kamar shi, dace da ju'una kun yi shi yau ga sunan ku ya shiga sashi. To ku gode Allah in kun yi sallah ni ima gare ku zai kara. Ga Hussein da Sumayya su zanto samurya, ga ado a jikinsu kamshi ya tashi. Auren masoya an daura dangi murna suke an yi ayari. Ga Hussein da Sumayya ranar bikin kuna doka tambari. Auren masoya an daura dangi murna suke an yi ayari. Ga Hussein da Sumayya ranar bikin kun doka tambari. Bismillah a fara zan fara sanya Allah rahimi. Mai dare da safe Allahu kara karin ilimi. Fitanin ka salati gun shugaba Muhammadu Alimi. Ahali sa sahabu dan sun rike shi annabu malami. Har iyayen mu rabana sasa sun so nabina. Sun yi komai gare mu su zaka koya mana zikiri. Auren masoya an daura dangi murna suke an yi ayari. Ga Hussein da Sumayya ranar bikin kun doka tambari. To amarya da ango yau tambarin ku ne zana buga, kuma rera waka sautin murya kwarai zana daga. Rawa har ku juya mata jikin ku ai sai ku jijjiga. Masu kallo ku tashi filin taranga ai za a zazzaga. Auren soyayya an kai kila murna zamani. Ai Hussein da Sumayya tilas na muku fata na gari. Auren masoya an daura dangi murna suke an yi ayari. Ga Hussein da Sumayya ranar bikin kun doka tambari. Ga Hussein da Sumayya a wanka ya bai jake. Dole ba su maki ai kulliyar ta zarce ai sarki. Ku yi takun kasa ta ranar ku ce a yau wacce kun dauke. Shi da yau an ɗaura auren ku muku to za mu yi biki. Hussein ka zama ango, Sumayya yar gogo. Yan mata ku tashi kuɗa ku ringa ɗa mana ayyurare. Auren masoya an daura dangi murna suke an yi ayari. Ga Hussein da Sumayya ranar bikin kun doka tambari. Auren masoya an daura dangi murna suke an yi ayari. Ga Hussein da Sumayya ranar bikin kun doka tambari. Shi hali zahiri ko an gode shi lallai ba shi fita. Suwa a Hussein ai an shi ne kabilai na tabbata. Ka damke mata ka karfi da yaji wanda ka kyautata. Da Allah ya baka aika kula su karyar magulmata. Wanda ku zauna a dausayi na ku dan rika tausayi. Sirrin juna ku damke inda ya kuskure kai ya haƙuri. Auren masoya an daura dangi murna suke an yi ayari. Ga Hussein da Sumayya ranar bikin kun doka tambari. Tashi Sumayya ranar ke ce sannan lokacin ki ne. Idan miji za a kai ki aure ki san bautar kalikin mu ne. Ki zauna a ɗaki hankali ki kwancewa za ya razane. Ki ga sahibin ki kin san a yanzu ke mallakin shi ne. Ladabi da biyayya ai na san ki da kunya. To a kwana a tashi ai sai mu ga kun haifa jinjiri. Auren masoya an daura dangi murna suke an yi ayari. Ga Hussein da Sumayya ranar